Da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribing a channel ɗinmu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura bidiyon su suka danganci al'amura na yau da gobe, wato current affairs kenan. Idan kuma kan yi subscribing tun a baya, kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora sabon bidiyon mu ku same shi. Mun gode. Abba KABIR Yusuf ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa NNPP. Kowa da ya san cewar da Abba KABIR shine Abba gida-gida wanda yake na hannun damar Dr. Rabi Musa Kwankwaso ne a zaben da ya gabata. Dan takarar gwamnan Kano na inuwar jam'iyyar PDP a zaben 2019, injiniya Abba KABIR Yusuf ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyya mai kayan marmari ta NNPP. Abba gida-gida ya ɗauki wannan matakin ne a yau yayin da yake ganawa da shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gwale da na mazaɓarsa ta Ɗisu. Abba KABIR dai na hannun damar tsohon gwamna Kano ne kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ne, wanda ya bayyana ƙudurin ficewa daga PDP a ƙarshen wannan wata bayan ƙungiyarsa ta The National Movement wato TNM ta narke cikin jam'iyyar NNPP. Masu mu kuna ganin cewar wannan ficewa da Abba KABIR ya yi zuwa jam'iyyar nan ta NNPP zuwa wajen madugu haka mafita ce? Kuna ganin cewar za a bashi takarar gwamna idan har ya je wajen? To Allah ya samu dace. Idan wannan ficewa ta su alkhairi ce, Allah ya tabbatar da ita. Idan kuma akwai abin da ya fi shi alkhairi, to shi ma Allah ya zaɓa mana shi. Kar kuma ta a ƙarshe ku danna mana subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin ta. Mun gode.